bahaushe yana cewa jin kai ar-rahma bima'ana ash-shufqa tausayi kadu fathul bari mujalladi na 10 shafi na 439 jin kai tausayi ake nufi annabi yace lan tu'minu hatta tarhamu ba za ku zama masu imani ba sai kun zama masu tausayi kun ji wannan magana jama'ar musulmi kun ga aiki ne mai yawan gaske ko eh aka ce a ji tausayi kuma gashi annabi yace rahmatul amma rahama ce da ta game kowa kun ga ashe akwai buƙatar mutum ya kasance mai jin kai ga iyalinsa da farko kenan domin maganganun suna nan da yawa mutum ya kasance mai jin kai ga iyalinsa ta wajen abincinta ta wajen abin shanta ta wajen suturanta ta wajen zamanta saboda annabin rahama ya ce lan tu'minu hatta tarhamu ba za ku zama masu imani ba sai kun zama masu jin kai kuma annabi yake rahmatun nasi rahaman nan jin kan nan da ake nufi tausayin nan da ake nufi zama ga kowa wani zai tafi kasuwa ya sai tsire ya ci idan ya koma gida iyalinsa ta ce to ba nama a miya sai ya ce a kaɗa lami wannan ba shi da jin kai wani tsawon shekara kai da sallah ake cin kaza a gidan shi idan an yanka kaza da sallah aka ci sai yara su ce to sai dai gadi kuma Allah ya kai mu gadi saboda babu jin kai a nan kai akwai mutumin da na gani yana da kwano uku a hotel da safe za a bashi abun kare a hotel din yana da kwanon abincin ranansa yana da kuma kwanon abincin daransa sai ina tunanin wannan mutumin me yake ga wa iyalinsa gida kuna jin wannan yana da jin kai ba shi da tausayi kuma annabi yace lan tu'minu hatta tarhamu ba za ku zama masu imani ba sai kun zama masu jin kai ba fa za ku zama masu imani ba sai kun zama masu jin kai to wani kuma ya dora wa kansa wata fitina wannan fitina ita ce ya mai da karatu sana'a ba shi da sana'a iyalinsa na gida suna wahala in gaya muku akwai wata rana zamanin sayyiduna ali yana kufa sai ya shigo masallaci da ya shigo masallaci sai ya ga asim bin zaid al-harisi ya tuma rawani kikim ya zauna a wani kusurwa na masallacin yana ta zikiri akai sallar asuba bai fita ba azahar yana nan la'asar magariba isha washe gari aka dawo sallar asuba sayyidina ali ya gashi a wannan lungu masallacin yana zaune ga rawanin a kansa nan kim azahar la'asar magariba isha'i asu aka sake dawowa washe gari ya gashi kai bayan an gama sallar asuba sai ce zo nan da ya zo ya zauna sai ya ce wai me kake a masallacin nan me kake yi a wannan masallaci sai Asim bin Zaid al-Harith ya ce ah ya amiran mu'minin na ai yanzu ni wato ina cikin masu gudun duniya na guji duniya ni yanzu kiyama nake nema don haka nan rayuwa ta baki ɗaya a masallaci zan yi ta sai da Ali ya ce ya adu wa nafsihi laqad istahana bikal khabith ga makiyin kansa shedan ya rena hankalinka shedan yana wasa da hankalinka amma rahimta ahlaka wa waladaka baka tausayin iyalinka da ƴaƴanka da kazo wannan masallaci ka zauna su kuma fa wa zai ciyar da su wa zai tufatar da su wa zai kula da lafiyarsu sayyidina Ali ya ce masa atara anna allaha ahalla laka at-tayyibati wa huwa yakrahu an ta'khudahu minha shin kana ganin da Allah yake halal ne ku ci mai kyau domin Allah ya faɗa a Qur'ani halal ne ku ci mai kyau lokacin da Allah yake halal ne ku ci mai kyau kana tsammanin Allah ya faɗi wannan magana alhali baya son ku cin
sai ya karanta masa aya ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sai ya karanta masa wannan aya, yace masa asim ga abinda Allah yake, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Allah yake ya ku ɗan adam, ku rike adonku a lokacin da za ku je duk wani masallaci, a lokacin duk wani sallah ku yi ado. Allah ne sai faɗa khudhu zinatakum, ado ma aka ce, to kai da ka zauna a wannan lungun masallacin wa zai dinka ma kayan. An ce in za ku je sallah ku yi ado, wani ya zo dukun dukun ya shiga masallaci, kuma Allah ya ce wakulu washrabu, ku ci abin da kuke so, ku sha abin da kuke so, matukar halal ne. Sai Allah ya ce wala tusrifu, kada ku yi barna, innahu la yuhibbul musrifin, saboda shi Allah bai son mai barna. Ku duba Hasan al-Basri, duk lokacin da zai tafi masallaci sai ya yi ado, ya sa kaya masu kyau. Sai aka ce mar, me yasa ba ka tashi ado sai lokacin da zaka shiga sallah? Sai ya ce inna allaha jamilun yuhibbul jamal, saboda Allah kyakkyawa ne, kuma Allah yana so a rika ado. Fa atajammalu li rabbi, shi yasa nake ado don ubangiji na ya ganni. Wa huwa yaqulu, gashi Allah ne yake cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, ya ku ɗan adam in za ku tafi sallah ku yi ado. Aya karara, to dan me ba zan yi ado ba? Sai Allah madaukake ce wala tusrifu, kun ji karshen ayan kenan, kada ku yi barna, abinda ba a so shine barna. Shikenan sai mutum ya sa a rika yin tuwo a gidansa malmala da yawan gaske. In ka tambaye sai ce eh, saboda babu ya bako ya zo da daddare. To tabbata ka cinye da safe, saboda in ka zubar ka yi barna, kuma Allah ya ce innahu la yuhibbul musrifina, Allah bai son masu barna. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina, saboda shi Allah bai son masu barna. Idan ka yi tuwon da yawa an tara, to tabbata kuma an cinye, kada a zubar.